Zikarburi na littafi na 28. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki mai kowa makagin halitta. Tsira da amincin Allah ga fayayyen halitta Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gama littafin Zikarburi na kashi na 28, wato 28. Aisha ce zaune a cikin motar mutumin nata. Yayin da gabanta ke dukan uku-uku, domin tsoron mutumin nan nata take yi saboda duk sabon da suka yi tana shakkan shi, ta fara tunanin ko me zai mata, kar ya mata dukan tsiyafa ko kuma ya sauke ta a wajen nan by this time of the night. Buda kofar gefenta kawai ya yi ce ki fito. Fitowa ta yi daga motar, babu motsu ta fito, jikinta a sanye, gabanta sai faduwa yake yi. A littafi da ya gabata, wato kashi na 27, inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin na 28 ɗin, za mu ci gaba da labarin. Sai dai in ce ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wazantarwa, tunatarwa, faɗakarwa. Zikarburi na ya samu rubutowa daga Ruqayyat Ibrahim ga wata Mrs. Abdulrashid, matar Abdulrashid Zubairu, maman Shamsuddin. Ɗaukar nauyi kuwa surukar zamani, wato maman Maryam Khadija Hamisu ɗan Taziri Kaduna. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku, shi nake cewa ai sauraro lafiya domin jin inda zai kasance, shin me zai mata da ya ce ta fita. To ko ma dai menene amsar na nan a cikinmu zai zuwa kawai. A tsorata take da shi ba kaɗan ba, ta fito daga motar ɗin. Zagaya can ki zauna, ya nuna mata wurin driver da wurin driver da hannunsa. Babu jira ta zagaya ta shiga inda ta fita, a inda ta fita ya shiga ya zauna tare da rufe kofar shi kuma. Aisha ta zagayo ta shiga ta zauna kamar inda ya umarce ta, tana zama ta maida kallonta wajen shi ba tare da ta rufe kofar ba. Close the door, abin da ya ce da ita kenan fuskar shi babu walwala. Ta jawo kofa ta rufe cike da alamun tsoro a fuskanta. Waya za motar mu tafi, ya faɗi haka ba tare da ya kalle ta, baran shi a ɓace. Na ce I can't drive, ta ba shi amsa still dai tana kallon shi. Ya ce na sani, ai baki iya ba, ki ja mu tafi. Ta rasa abin yi, ya ce ha, me kike jira ne, ki ja mu tafi mana. To ta ya ne zai min wannan magana, bayan ya san ban iya mota ba zai zo ya ce min wani wai gashi in ja mu tafi. Ya yi magana ne cike da confidence ɗin shi, yana zirata ta da mota su tafi. Ganin da gaske yake yi, hakan ya sa ta kai hannu ta yi wa motan ki, ya ce takana. Ya fara nuna mata inda za ta taka kafin nan, ƙafan ta na rawa a hakan ta tada motan, ya ce ki ɗaga ƙafan ki a wannan wuri. Ɗagawa ta yi, ta to ki taka wannan tukunna. A haka ta fara jan motan a hankali, yana nuna mata yadda za ta yi, yana riƙe steering da kanshi. Suna jan motan a tare, yana kula da steering, yana nuna mata, yana gaya mata inda za ta dinga controlling ɗin motan da yadda za ta rinƙa juya ƙafafuwanta. Kasancewar babu motoci a hanyar ne yasa ba su samu matsala ba, sai dai ko kwaran magana ta kasa. Ganin hakan ne yasa ya kyale ta gabaki ɗaya, ta kasa wani abu a hakan ne ya kyale ta. Sai da suka je gidan abinci, tana kashe motan ta sauke wani nan nauyar ajiyar zuciya, tare da dafa ƙirjinta ta kwanta jikin seat ɗin, tana mai da numfashi tamkar wadda ta yi gudun kilomita 10. Kafin ta buɗe murfin motan ma, sai da ta yi jaruntaka, tare suka jera ya zuwa ciki. Sun daɗe suna zaune kamar wasu tagwaye. Tana sanye da riga na skate, riga da skate da material wadda ya matuƙar yi mata kyau sosai, ya zauna ɗas a jikinta. Yaran kulu suna da tsayi da kyau da jiki madaidaici mai matuƙar kyau na gaske. Bare kuma yanzu da kyan Aisha ya ƙara fitowa, Black Beauty, tamkar irin Black American nan ta kasance, jikinta sai sheƙi yake, fatanta loyaloyi. Suna zuwa wajen zama, ya yi sauri ya ja mata kujera ta zauna. Kallon shi ta yi kafin ta zauna, sai da ta zauna ta nitsu, sannan ya nemi waje shi ma ya zauna. Fuskar shi da murmushi kamar ba shi ne ya canza mata ɗazu, babu alamun walwalan nan ba. Nan take musu odan abinci iri ɗaya, kallon shi kawai take, ya ce kin san yanda kika yi kyau a tukin nan kuwa, daga yau ke za ki dinga driving ɗinmu in dai har muna tare, don haka ke za ki yi, na faɗa miki. Walo idanunta waje ta yi, ta ce wai yaushe ma na iya driving ɗin da zan dinga yi, I never drive, ba ga shi kin yi ba yau. Wallahi baka san tsoron da ka bani ba, ɗaure fuskar nan da kai ji ne tamkar zan yi fitsari, if not da ba zan taɓa yadda na yi driving ba, yadda ka haɗa fuskar nan ne.
rana tsaka ban koya ba bare kuma a ce wani na iya yau kawai dare daya gaskiya I won't do that again ta yi magana ta hade da tabe baki irin na shagobabbun yara ya fashe da dariya a hankali ya ce mu tsoratiya ai na ga reaction dinki ne idan ba hakan ne miki ba ba za ki bar wannan abin ba Aisha ta sake maimaita sunan a zuciyarta kafin ta ce Aisha yanzu baka ga abin tsoro ba kaga inda ka daure fuskan nan naka kuwa kaman baka taba dariya ba da a ce a makaranta muke kai mini haka wallahi da gudu zan koma daki na rufe dan zan yi zamani du rufe ne da duka za ka yi yace na fahimta to zan dinga hada miki da hakan domin na dinga tsorata ki nan kuwa ka kawo musu abinci suna ce suna hira a hankali Aisha bata taba shiga restaurant din nan ba sai a dalilin mutumin nan nata gashi ya dawo da ita big girl kowa kallon babba suke mata gashi aikin ta ya sa ta zama very popular har so ake ayi magana da ita thanks to mutumin ta domin shi ya kara fitar da ita daga talaucin rashin sutura da take ciki duk da ita ma tana kokarin saya a cikin salarin ta sai ba masu tsada take saya ba nashin din na manyan mutane ne sun gama yayi mata take away na bread da snack tunda suka hadu bai taba yi mata kyautan kudi ba haka zalika kuma kullun sai ya saya mata kayan ciye-ciye ya kayan kwalliya da dai kayan sakawa amma kyautan kudi bai taba bata ba shi ya ja mota da kanshi saboda ya ce sai sun samu lokaci zai ci gaba da koya mata suna isa hostel ya sai mata to sai da safe kuma ta tambaye shi tare da gyara zama ka manta ka sai mini in muka saki haduwa zaka gaya mini sunanka da kuma kai wane ne sunana Imran Ibrahim abinda ya fada kenan daga nan ya tsoke bakin shi ya kau da kai Imran Ibrahim ta maimaita sunan a hankali sunan ya mata dadi kuma ya dace da mai suna nice name I like it ta fadi haka tare da tease lower lips dinta ya gangaro ya dan kallo ya kalle ta tare da karamin murmushi a fuskan shi yana tuna mugun burge shi da ta yarinyan ta burge shi yana son mace wadda ta yarda da kanta ya tsani mata masu rawan kai da kuma ƙarya a rayuwa da nuna su din wani ne bayan ba haka bane you like the name ya tambaye ta tana yana ƙara gyara kwanciya a jikin sit din motan zaro ido ta yi ta ce ni ban ce ba sunan ne kawai ya mini dadi ki faɗi gaskiya dai yan mata ni dai ban ce ba na fasa sunan ma babu dadi to yanzu dai ba wannan ba ina sauraro what did you want to know about me ya tambaye ta yana kallanta directly ina son sanin komai a game da kai ta bashi amsa tana kallon shi sunana Imran Ibrahim kamar yadda na faɗa miki ina makarantar primary a nan garin Kaduna haka zalika nayi fiye da haka nayi makaranta a ABU Zaria inda nake karantin building engineering yanzu haka ni contractor ne zaki bada wani contract ne ki bani in yi miki haziya yayi maganar shi hade da yin fiskan tausayi take ta fashe da dariya hade da tafi hannu okay karfa ka damu insha Allah zan duba in ka tantance hakan zan baka ina sauraron ka ai baka gama labarin ba to me kike son sani bayan wannan kuma ai shine a yau duk abin da kike son sani na ga miki all you need to know ba dai all ba Are you married? Ta tambaye shi ba tare da ta san maganan ya kubuce mata ba. Mata na uku, kwanan nan zan yi na hudu. Zaro ido ta yi cike da mamaki da fargaba gabanta na faduwa ta ce matanka uku a shekarun kan nan dan yaro da kai. Gaskiya kai sauri tap. Me abin sauri? Kin san I'm more than 40 fa. Na wuce shekara 40. Da sauri ta kare mai kallo ta ce zan iya rike. Ya ce to zan iya rike su ne ko ba zan iya ba. Ya kashe mata ido. Zaki aure ne ki zo a na hudu ya jefa mata tambaya kallon shi tayi ta maida idananta kasa tana wasa da zobin hannunta ba tare da ta bashi amsa ba ce ba zaki iya auren mai mata da yawa ba ko ni dai ban ce ba ta bashi amsa ba tare da ta kalle shi ba ke ba ni da mata ya faɗa mata haka da gaske ta tambaye shi cikin farin ciki lokaci dai kawai yayi mamakin sauyinta a yanzu nan nan take ya zama very serious ya ce mata na taba aure a rayuwa yara na biyu waɗanda kika sani dai su din nan yara na ne mun taba aure yayin da matan din mun rabu da matar why ta tambaye shi tana bata fuska saboda course din mu ɗaya da ita a ABU Zaria
Ita ƴar sarauta ce, muna shekaran ƙarshe muka fara soyayya da ita, kasancewar ina business sosai hakan yasa aka mana aure tun kafin mu gama makaranta. Aka mana aure tun da aka yi auren mu ni da ita, zaman lafiya sai ya gagara tsakanina da ita. Komai ita sai an mata, hatta girki ma wai ba za ta iya yi min ba. Na haƙura a mata komai, amma abin da zan ci da kanta nake so ta girka min wai ba ta da wannan lokacin. Kullum sai dai na je na sayi take away ko kuma in je wurin mamata. Hatta kayana idan na cire irin su underwear ɗina ba za ta iya gyara min ba. Ba za ta iya shiga ɗakina ta gyara mini ba. Ban damu ba, domin na san tunda ina son ta babu matsala, zan zauna da ita a haka. Abin da ya kasance dai ya kai ni wani irin yanayi, yarinya ta farko da muka haifa nan fa ƙazanta ya wuce tsammani na. Daga inda take za ka dinga jin abubuwa marasa daɗi, tana zubar da yawu duk inda ta ga dama, ko a ɗaki ne. Kafin in sani in samu odan na yi oda na canza kayan ɗaki, ba inda ban yi da ita ba akan ta canza, ta kasa canzawa. Na yi fushi da ita da tunani na za ta canza, sai na ga abin sai ma ƙara gaba yayi, kamar ma hakan ɗin ya fiye mata alheri. Lokacin da ta haihu aka yi rikici sosai akan sunan da za a saka wa yarinya. Sunan mahaifiyarta take so in saka, ni kuma sunan nawa mahaifiyar na yi niyya. Na gudurta a raina tun kan na yi aure. Bayan na sa sunanta ne inda ta fara gaba da ni, babu gaira babu dalili. Duk da dai na yi haƙuri a haka, na ci gaba da zama da ita. Har lokacin da ta haifi sai kone yaro na, wadda a nan ne ta ce gaskiya ba za ta iya wahalan yara ba, kar ta tsufa da wuri. Yara biyu ta bi shayar da nononta, kalan nononta su je su kwanta, babu wanka bare wanki. Nan aka ɗauko, na ɗauko Delu mai lura da yara. Tun yaron nan na jariri ta daina kwana tare da su, wai yana hana ta bacci. Sai ya zamana ɗakinmu daban, ni da yarana, ita ma ɗakinta daban. Har yarona ya kai shekara ɗaya, daga nan ne ta yaye shi, wai ba za ta iya ba, yana da naci sosai. Babu yadda na iya, duk naci da roƙon duniyan nan na yi mata take amincewa. A haka ta cire shi a nono, yaro ya fara ciwo saboda bai samu isasshen nono ba. A lokacin da take shayar da shi, ta sake cire shi da wuri. Mun gama makaranta da ke babanta babba ne, ya dinga ba ta contract sosai. Daga nan ne ta maida hankalinta akan aikinta, za ta yi tafiya ba tare da na sani ba, za ta bar ƙasa baki ɗaya. Babu ɓata lokaci ta zama babban hajiya. Daga nan wulaƙanci ya ƙaru tsakanina da ita. Ba ta ƙaunar yaran nan, ko kusa da ita ba ta buƙata su zo, sai hantara da tsana. Har zuwa wannan lokacin ba abin da ya rago a san da nake mata. Wata rana ne ta shirya ta yi tafiya ba tare da ta tambaye ni ba. Kwana biyu ta yi kafin ta dawo, inda na zaunar da ita na mata faɗa a nitse da lallashi, wai don mu kiyaye. Wannan abin da ta yi bai kamata ba, mata suna wannan abin. Ta ɗauka ni ɗin haka nake, ta hau ni da faɗa tare da masifa, dama ta gazi tunda ni ma na gazi in sauwaƙe mata. Allah ya baki haƙuri, abin bai kai haka ba. Na miƙe zan fita ta sha gaba na, haɗe da shaƙe min wayar rigata ta sha kula na, sai na sake ta tunda na gazi da ita. Ko babu komai, ni ne na koma ba ta haƙuri tunda kin gani aka yi wa laifin. Amma menene, gashi dai ni aka yi wa laifi, sai kuma haukacewa take ƙara yi min. Da ƙyar na samu na ƙwace na fice daga gidan. Kwana biyu aka yi sallama da ni, aka miƙa min takarda, wai ana ƙara na daga kotu. Matata ta kai ni ƙara akan na sake ta, na ce abin bai kai haka ba. Take na rubuta wa maga takarda, takardan sake na bata a gida. Murna ta yi sosai, ko kayan ba ta kwashe ba, ta ce ta bar mini domin babu abin da za ta yi da shi, tun da dai ina buƙata na ɗauka. Tun da ta tafi ba ta ƙara waiwayan yaran nan ba, sai da aka kai shekara uku, inda ta zama babba, ta kai matakin da take so. Nan ne kawai ta buga zaman kai ɗin, ta ji babu daɗi domin dukkanta ba ta samu mijin da zai iya aurenta ba. Don haka ne ta lallaɓo akan wai na maida ita ɗakinta, tun da dai ta rasa yadda take so. Ni ma a lokacin ne na yi mata tatas, na manta da son da nake mata, na kore ta. Na tattara muka dawo gidan hajiya da zama. To wannan shine takaitaccen labari na. Ya tambaye ta yana kallon cikin ƙwayar idanunta, shikenan. Ajiyan zuciya ta sauke, ta ce lallai mata suna suka tara, suna wasa da damansu. Na kasa gane menene damuwan wasu mata a halin yanzu. Allah dai ya kyauta ya baka mace ta gari. Ga kinan na samu, ba za ki iya aure na bane a haka? Ka cika wasa wallahi, ana maganan serious amma kana kawo wasa.
Sikarburi na kenan na 28 ba wasa nake miki ba ina son ki in har zaki auren Aisha shiru tai wuta ne ya dauke mata baki daya na yan dakika ta kasa tsaye mishi komai I can see my love in your eyes ba sai kin fada mini ba amma ki yi tunani ko ta message ne ki tura mini ina buƙatar amsan hakan dan Allah I need to start going thanks abinda ta tsaye mishi kenan ta fara bude motar ta fita jiki a sanye tafiya take a hankali kaman kazan da kwai ya fashe mata a ciki a haka ta tafi sai da ta shige daki sannan ta zingine da bango tare da dafi girjinta tana ajiyar numfashi da karfi wayo Allah dadi abinda ta fada kenan dadi ne ya ziyarce ta ta kama dariya idan ta rufe ita kadai tana bude ido su kai ido biyu da wata yar dakin din ta yi kokarin daidaita kanta ne dayan ta ce ikon Allah Allah dai ya kyauta soyayya mai tsafta soyayya irin na Aisha da Imran a haka suka ci gaba da gudanar da soyayyansu daga nan ya ci gaba da koya mata mota a haka har hannunta yayi kwari daga nan ne ta zama direban su wani lokaci ma da motan take zuwa aiki nan ya bar mata mota na sati guda yan makaranta suka fara gulmanta sai dai babu wanda ya same ta da zancen a tunaninta ko ita za ta iya sayan mota tunda tana aiki kuma ba za ka ce yar malam Kabiru ba ce za ka dauka yar Alhaji Kabiru ce kai babban magana abin da sai shiru ba a cewa komai a ɗaya bangare na labarin namu kuwa Hajara abin da nake so ki gane dan Allah ki tire wa kanki damuwa ki manta da wannan lamari karatu yana ƙara zafi kar ki manta ba wannan shine daman da zamu samu mu shiga hajinmu na ƙarshe dan Allah kar ki wasa kar ki bawa umma kunya mana dan Allah ya kamata ko dan ita ki nitsu ki yi karatu domin cika mata burinta duk inda Habibu ke ki bi shi da addu'a ki kalli inda kika dawo saboda Allah ki gaba ɗaya ki rasa nitsuwanki kwanaki kin fara zafi zafi in no time yanzu kin zo kin birki ta kanki please my friend forget your past and look forward Kamila ne ta ta gaya wa ƙawarta ta zaman nan da suke buƙata zaman da take yi ta damu da matsalan ƙawarta ta ba kaɗan kaɗan ba I'm trying my best Kamila ba za ki gane ba ne it's not easy soyayyan Habib mai girma ne a zuciya na wallahi ba kaɗan kaɗan ba shi ya koya min so da inda ake so matsala ta yanzu shine wani hali yake ciki kar wani mugun abun ne ya same shi yasa bai dawo ba inda na san Habibi na duk inda yake amshuwa ina zuciyan shi na tabbata ba zai taɓa manta da ni ba bare har yayi wannan shekarun babu ni a tare da shi Kamila ta sauke numfashi ta ce ban ki ta take ba fa a rayuwa amma ki sani zai iya yiwuwa wani matsalan ne ko kuma ya manta da ki ya kama harkokin shi wai za ki iya jayayya da hukuncin Ubangiji ne haka Allah ya zaɓa mu kuma zai hana ba za ki kwantar da hankalinki ki karɓi ƙaddaran da Ubangiji ya yi miki ba sai ya yi miki sauyi na mafi alkhairi akan haka Kamila ta daɗe tana kwantar wa ƙawarta hankali kafin su koma cikin aji a ɓangaren Huwaila ma kwanci tashi abin duniya duk ya ishe ta a halin yanzu komai ya yi hannunta ya kusa wata guda amma dai har yanzu bai gama warkewa ba sai ka ce karaya gaskiya ta yi mugun jin jiki zaman nan babu sana'a ba zai mata ba Allah ya isa kulu abinda ta faɗa kenan a hankali ta hautsi ne mata tana ƙarawa irta ce ta shigo ta ce mama gaskiya na gaji kullum aiki ni fa aikin nan ya fi ƙarfina ke ma idan za ki daure ki taɓuka wani abu mana kin kwanta ciwo zai daɗa yawa ne wallahi ni kam gaskiya a sama min makaranta na fara zuwa duk sana'o'in nan ba zai yiwu ba masu sana'o'in ma suna zuwa makaranta ni babu arabi babu boko tunda yayi Habibu ya tafi kuka daina biya min dama shi yake biya min yarinyar nan ta ƙara shi magananta ba tare da ta yi wani irin yanayi ba kuma cikin rashin kunya Huwaila ta ce baki san na fi ki son hakan ba ne baki ga na fi ki son in gana miƙe ba ne zaman daɗi ne da shi idan ba za ki iya yi min auren nan ba ki bar shi dukanmu muke amfana da shi ba ne kaɗai ba ta sake tsine wa kulu a karo na ba adadi gani take ba ta da maƙiya a duniya irin kulu a rayuwanta wannan takaitacce kenan a ci gaba da labarin namu a ɗaya ɓangaren kuwa a can ɓangare ɗayan Kamila ta yi na hangota ta yi matashin kai da cinyin mijinta yana shafa mata kai
Shugaba take ta zuba mishi ya kai hannu cikin ta yace baby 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 na yana kokari baya baki wahala kin ga bai takura wa dadin shi ba gashi sai wani kyau kike karawa kin yi kiba bulbul abinki you look always daidai ta ce in ji waye ni na san abin da nake ji a jikina da zaka ce baya ban wahala ko dan bana damun ka ka san na saba da rashin gata a lokacin ciki shi yasa wannan din ma bai dame ni ba duk da kananan din ma ban maka ba ya shafi gefen fuskan ta yace ki daina tunowa dan Allah da abin da ya wuce wannan ba shi bane abin da ya riga ya wuce kuma I'm here for you ki mini duk wani shagwaban da kike so ni kuma zan yi miki zan hada har da wancan din zan dauka I'm ready to make it up for you my baby nan tayi fari da ido ta ce very important I'm lucky to have you as my husband ina alfahari da kai nan tayi mishi light kiss a baki can ta nisa ta ce love hanzara ta har yanzu ta kasa hakuri akan Habib matsalanta na shirun ta yayi yawa tana cikin tunani ko wani abin ne ya same shi ni kuma gani nake kaman yana nan lafiya kalau dama can bai damu da ita bane ya ci gaba da rayuwar shi cikin kwanciyar hankali ya barta da damuwa da tunani Ahmad ya ce ayya da alama tana son Habib din nan nata ki ba ta shawara ta dauki kaddara Allah zai fito mata da wanda ya fi shi tunda kin ce bai dora mata idda ba menene nata na daga hankali da ya dora mata idda ne sai abin ya dame ta yanzu da tana da wani saurayi shikenan ko tana da shi ne ya tambaye ta ina ta ganshi ba ta ba wa kowa fuska kuma ka san unguwan sunna ba fita ma take ba bare ta hadu da wani serious saurayi daga gida sai makaranta ba ta da wata kawa ko yan uwan da take zuwa wajen su gabaki daya if not da za ta samu samarin da suka bi Habib suka fi shi na san abin ba haka ba Hajara ta hadu sosai baka taba ganin ta bane da za ta burge ka tana da kyau tana da kuma hali mai kyau sosai da sosai ba ta da matsala amma ina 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 gaskiya duk wanda ya aure ta ya dace da mace ta gari duk kushin mutum bai isa ya kushe ta ba yace ayya har na tausaya mata Allah ya bata mafi alkhairi da aminci dan na ga da gaske santa da ta amince da Ibrahim da shi kenan dan na ga da gaske santa yake kuma da aure amma ita din ta gine sam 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 Kamila ta bata rai ta ce Ibrahim ne ba shi da alƙibla guda ɗaya har yau a ce yana zaune ko auren fari bai yi ba ko ni bana goyon bayan ta aure shi domin bata lokaci ne she is too good for him ka san irin mijin da nake mata fata kuwa miji ne mai ji da kanshi wadda duk wanda ya gan shi ya san eh tana da miji sannan kuma mai son ta wadda zai kyautata mata ina yi wa Hajara sha'awar dacen aure domin ko sun sha wuya a rayuwarsu all their life amma ne zai tana da kuma rashin sa da rashi suka tashi zan so ta samu mijin nuna wa sa'a ni falaf ko aiki ne na fi son ta samu akan hakan dan tafi ni bukata ba kaɗan ba tafi ni komai ma ina son ummanta nan ta samu cikan burinta su dan huta lan kubar mata da kai yana zimanta irin kauna da tausaya wanda ke tsakanin kawaye biyun ne ce kina ji da kaurar nan take sai dai in ce Allah ya barku tare amin love ta bashi amsa har cikin ranta tana jin hajjo kamar yar uwanta ta zini daga nan ne suka koma rayuwar auren su cikin farin ciki da kaunar juna a gefe guda kuwa Habib ne na hango shi a kwance a karkashin bishiya ya tsiro kudi yana irgawa bayan ya gama ne ya sauke buhuhunan kabejin daga mota inda ya tsiro dubu goma ya ajiye su daban ya mayar da sauran aljihu mai fiye wata ne ya zo giftawa ya ba shi goman da yake wurin ya saya ya cire ya miƙa wa yaron nan ruwa ya sauya yana tambayan yaron bayan ya bude ruwan bai cire kai ba sai da ya shanye ta tatas ya hurgar da leda miƙa ya yi san da kashin shi suka yi ƙara dukkanin jikin shi ciwo yake mishi saboda aikin wahalan da yake wata gari yaushe hakan zai zo ƙarshe ya tambaye kanshi me amfanin wannan aikin wahala tun da babu hajjo babu wani kwanciyar hankali sai dai kawai yayi rayuwa amma ba wai dan daɗi ba Habibu ya matuƙar sha wahala ba kaɗan ba yana so zuwa gida sai ya ji fargaba idan ya koma gida ya je ya haɗu da hajjo a matsayin ba matar shi ba kila a halin yanzu ta yi samari ko ta yi aure faduwan gaban shi ne ke tsananta haɗi da dafi ƙirji na gefen zuciyar shi
ya jima haka kafin ya ji sauki kishin kidaye a karkashin bishiyan ya dona yana tuna hajjo a haka bacci ya dauke shi ya gama fita daga hayyacin shi in ba ka mishi kyakkyawan sani ba kallo dai ba za ka gane shi ba kayan jikin shi ma ya gama wani irin yanayi da ya yage ya kokkoɗe Habib dan gaye ya dawo kaman almanziri yana kwanci wani mutum ya zo ya wuce ya dawo leƙa idanun Habib ya tabbatar bacci yake ya silalo a hankali ya zare kuɗin da ke aljihun shi tas farko canjin ya kwashe na aljihun rigan shi kafin ya saka hannu ɗayan aljihun ya ciro 10,000 da yake gefe guda da sauri ya silale ya bar wajen yana murna bayan awa guda Habib ya farka da salati a bakin shi miƙa tare da hamma rabon shi da abinci tun safe yana jin yunwa amma ya gwammace ya bari sai yamma kafin ya ci abinci dan ya zamo ya zamana ya yi wani irin yanayi ya yi tazarci ba tare da ya ci abincin ba ya miƙe yana tafiya a hankali cikin mugun gajiya ya ƙarisa wajen wata mai shinkafa garau garau ya ce ta saka mishi inda ya ɗauki fiyo wata ya ya kuskure baki kan ya fara cin abincin sai da ya gama saka hannu a aljihun shi dan ya ɗauki kuɗi ya ji wayan ya zare ido ya saka hannu ya ji babu komai inda ya saka 10,000 ma ya duba babu canjin aljihun rigan shi ma babu babu ko sisi Salati ya saka hankalin shi a tashi wadda ke kusa da shi ya ce lafiya Habibu kuɗi na aka kwashe yanzu nan da na ɗanki da shi ke shinkiɗa a gindin bishiyan nan kafin in tashi aka samu wani mugu mara tausayi ya kwashe ni hawaye ne sharshar ya zubo a idanun shi ya tuno da wahalan da ya kafin ya haɗa 10,000 na zubin adashin da yake son biya ga shi ya ce adashin da adashin ya kama ɗaki ya yi fenti lokacin aurensu kasancewar mai adashin sana'ansu ɗaya ne ya sa bayan ya bar gida ya ci gaba da zubi so yake ya gama zubin adashin kafin ya koma gida duk abin da zai faru ya faru tunanin shi in har ya gama biyan adashin nan zai koma gida ba inda zai ƙara babu wanda zai ƙara matsawa babu inda zai je sai an bashi matar shi yanzu ya zai wata biyu bai bayar ba yana ƙoƙarin haɗa 10,000 nan ne ya bayar na wata biyun da ake bin shi shikenan sai yau kuma gashi Allah ya bashi ikon cikawa amma an samu wani mara tausayi mara tsoron Allah ya kwashe Habibu kuka yake da gaske tukukin bakin ciki ne ya rufe shi mai abinci ta ce malam ba ni kuɗi na zan tafi gida kallon mamaki ya bita da shi bai iya ce mata komai ba dan takaici in ka gama kukan naka ka bani kuɗi na zan tafi wanda ke zaune a wajen tun kafin Habibu ya zo ya ce habaraliya wata iri ce ke baki da tausayi ne baki ga abin da ya same shi bane to ni ina ruwana da abin da ya same shi kuɗi na kawai na sani iyaka in ce Allah mayar da alheri saki mutumin ya ya zaro naira 100 ya mika mata ya ce tunda ke rali ya baki da mutunci Allah ya shirye ki me na Allah ya shirye ni ni da kuɗi na dan na tambaya shine abin gaya mini magana ba ko ne abu bane ba maulana yi ba saki ta ja ta bar wajen Habibu kuka yayi ba kaɗan ba kaman an sace mishi 100,000 ba 10,000 ba hakuri ake bashi kasancewar an san Habibu mai son ba mai son rikici ba ne yasa kowa ya tausaya mishi sosai sosai a gefe guda Huwaila kuwa ta fara jin sauki ta fara aikin awaranta wani sabon gaba ne ya shiga tsakanin Kulu da Huwaila faɗan da aka daina a halin yanzu ya dawo sabo fil wani asabar da safe Hajjo bata tashi ba sai karfe 10 duk karshen sati in ta kan sha baccinta ta huta tana fita kuwa rike da buta da brush a hannunta ta ga Huwaila bakin kofa bata kula ta ba dan haushi sosai take bata saboda ita ce silan rabuwanta da masoyinta na asali Huwaila ta ce to ke ce dama mai kokarin gaisuwan ke ma uwarki ta koya miki raini da rashin kunya ko Hajjo bata kula ta ba ta sunkuya ta yi brushin ta ta miƙe za ta yi ɗaki Huwaila ta ji haushi haushin Hajjo ya kama ta wato ta maida ita mahaukaciya bata kula ta ba ta ce oho a haka zaki kare da an zaki kare da aure ke da aure kam sai dai ki ga wasu suna yi dangin ya kawai dangin mayu ba mai auren ki Kulu dai kawai daga daki ta je Huwaila inda ta fito zane na faduwa a jikinta ta ce ƙarya kike wallahi Hajjo za ta kawo miji na nuna wa sa'a ba irin danki mai zaman kashe wando ba ai aikin san Hajjo ta cika ya mace sai dai hasadar ki ya kashe ki da bakin ciki Huwaila ta zo ta ce ai ko sai ta yi aure mu gani za ta yi aure ba da irin Habib ba sai dai na ƙasa da shi kin san dai Habib ya haɗu ta ko ina ku in Kulu miƙa mata ya tsata ta ce na ce ki fita a idona ki fita a idona idan kuma so kike in sake targaɗa ki ko in karya ki gaba ɗaya daidai nake da ke
mata sai neman fitina da son shiga abin da bai shafe ta ba, dole ne ya sa har zuta sai ta gaishe ki, ko ke kika haifa mini ita? Gaisuwa ne ba za ta yi ba, na hana, sai ki yi ta yi duk abin da za ki yi, kar ki ƙara shiga sabgan ƴaƴana. Na gaya miki ki kama kanki, ki kuma kiyaye, in ba haka ba za ki ga ba daidai ba. Mahaukaciyar banza kawai ta barta, wailar takaici ne ya ƙara kama ta, tana cizon yatsa ta ce, yanzu kan ba ta son gori, me za ta yi wa kulu da zaman? Dama zancen ƴaƴa mata ne, gashi ƴaƴa mata sun zamo abin alfahari, sai kuma zagin tana ciyar da miji. To gashi yanzu Malam Kabiru kullum zai shigo, sai ya shigo da leda ƙarami ko babba a hannu, gashi kowa ya san yana aiki yanzu. Takaici ne ya ƙara kama ta, ta fara tunani wani gori ko kuma zagi za ta yi wa kulu, ta kular da ita ranan da bakin cikinta ya kama ta kenan, ta rasa mai za ta yi mata da shi. A haka ta kasance cikin bakin ciki, wadda ne kuma na ji daɗi da farin ciki yake sa nake cewa mu je zuwa littafi na gaba, wato 2 da 9 29 mata da suke.